wannan da kuke kallo sunan shi Abba ne, bari ya cire face mask din shi. Kun dai sani zan yi tagging din Instagram page din shi, za ku je ku gan shi. Yanzu ne muke hira, na ce wai ni me yasa mutane suna so a dinga zagi na. Na ce mishi mutane suna zagi na online, ni kuma ina restricting din su bana gani. Sai ya ce wai sai daki ya guri, ni ma fa na taba miki zagi saboda ki kula ni, amma kika ki kula ni. Shine zan mishi video ya gudu cikin ba. Bude bayin da renin wayo. Ya taba zagi na an kula shi, na ki kula shi. Okay, ashe wasu haters din ma saboda kusan ma muna da matsala fa, mutum ya ce I love you, ina son ka waye ba za ka taba ce thank you ba, amma daga haters ya maka bad comment sai ka rama. To ai na daina kula ku. Abba yana daya daga cikin su. Na bar ku lafiya. Bye. Anybody that is not making you better, that is making you bitter, let them go. You are the CEO of your life. You have the right to invite, delete, and terminate. Even on Facebook, it's not everybody that you have to accept their request. Hey, some people you must delete. So as you can see, muna buga kallon ball din mu. Sannan kuma ana mun dan mun gani. Ana mun wannan din Apple Watch dina Series 6 da kuma iPhone 12. A karka safi din karsa gani. Da kuma iPhone 12 Pro Max dina. Mana amfanin kuɗi kawai a gani a jikinka shine magana. Congratulations to me. I always say this, karamin sana'a ya fi maula. Abba, wannan shine ake ce mishi Apple Watch Series 6. Wannan shine ake ce mishi iPhone 12 Pro Max. Idan baka sani ba na ga kana ta kallo na ne baba.